Wanne ne ya fi, na siya fili ko kuma na siya gida? Wannan ya dangana da abin da kike so. Misali, kina son ki investment ne wanda kike buƙatar a dinga samu a baki kuɗin rent, ko kuma kina investment ne for capital appreciation. Misali, kin investing ne saboda wajen ya ƙara daraja ki siyar. Wannan abubuwa ne da za ki iya duba. Sannan kuma za ki iya kalla nawa ne nake da shi yanzu zan iya investing. Idan misali ke da za ki investing abin da ke da shi yanzu a hannu, za ki iya sayan fili ko gida, ko kuma zai baki damar ki sai ɗaya ne kawai. Sannan kuma kin duba idan ba kya buƙatar ki dinga kowane lokaci looking at maintenance, a dinga kiran ki a ce abu kaza ya lalace a gidanki, tenants suna buƙata a yi musu kaza, ana buƙata a yi renovation ko kaza, so siyan gida ba naki bane. Sannan kuma daɗawa shine ga sabon mai shiga investment na real estate, shi siyan fili as a new entrant na investment a real estate ya fi, saboda me yasa? Na farko babu maintenance cost a cikin siyan fili, sannan kuma shi yake da lowest barrier, ma'ana da kuɗi kaɗan compare to gida za ka iya siyan fili. So ko da a ce kai baka taɓa investment ba ko ke baki taɓa investment ba a real estate, idan kika sayi fili zai baki dama ki fahimci yaka market ɗin take. Saboda ana cewa duk yanda za ka koyi abu in theory, having skin in the game, ma'ana kana da wani investment a ciki kuma kana kula da shi, shine zai baka more understanding akan cewar kawai ina karanta ne ko kuma ina bibiya.